Sojoji a jamhuriyar Nijar sun samu nasarar tumɓuki zaɓaɓɓiyar gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum. Tun da sanyin safiyar ranar Laraba 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023, raɗe-raɗi suka fara fitowa masu nuna cewa ana yunkurin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Kuma daga baya majiyoyi masu tushe kamar gidan rediyo na BBC Hausa da Radio France International RFI suka gaskanta waɗannan bayanai, har ma suka yi ƙarin hasken cewa dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa su ne ke tsare da shugaba Muhammad Bazoum a fadarsa da ke babban birnin Niamey. Wannan labari na yunkurin juyin mulki a wannan lokaci ya fuskanci Allah wadai daga ɓangarori daban-daban na duniya, ciki har da tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Amurka da sauran manya-manyan ƙasashen duniya. Haka kuma, wannan lamarin ya janyo zanga-zanga daga magoya bayan shugaba Muhammad Bazoum masu neman sojoji su janye daga fadar gwamnati. Lamarin da daga baya ya sa sojojin suka rinka harbin iska, suka kuma hada da barkonon tsohuwa domin su tarwatsa jama'ar da ke son su kawo masu matsala a wannan yunkurin nasu. A bangare ɗaya kuma, akwai rahoton da fadar shugaban ƙasar ta fisuwa wadda ke bayyana cewa rundunar sojojin ƙasar, wadda ga dukkanin alama tana biyayya ne ga shugaba Bazoum, za ta iya kai hari akan dakarun tsaron fadar shugaba Bazoum matukar ba su janye ba. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ce wannan lamarin shine yunkurin juyin mulki na tara a cikin shekara 3 a Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya, yankin da a shekara 10 ya yi namijin kokari don watsar da lakabin da ake masa na sashin juyin mulki kafin taɓarɓarewar tsaro babu ƙaƙƙautawa da cin hanci su sake buɗe ƙofa ga sojojin ƙasashen yankin. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta fito ƙarara ta bayyana wannan matakin na sojojin ƙasar Nijar a matsayin cin amanar ƙasa. Amma duk da waɗannan kiraye-kiraye daga ƙasashen duniya da kuma al'ummar Nijar akan dakatar da wannan yunkurin na sojojin ƙasar, daga ƙarshe muna iya cewa sojojin sun yi kunnen uwar shegu da shi kuma sun ci gaba da aiwatar da abin da suka sa a gaba. Har ta kai ga lokacin da shugaban kakakin sojojin ƙasar ya fito tare da wasu sojoji kalilan a gidan talabijin na ƙasar ya sanar da rushe kundin tsarin mulki da kuma rufe iyakokin ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Kuma wannan shine cikakkiyar alamar da ke nuna cewa daga ƙarshe sojoji sun samu nasarar wannan juyin mulki. Kuma zuwa yanzu babu wani takamaiman bayani akan halin da Muhammad Bazoum yake a ciki. Amma sanarwarsu na ɗauke da bayanin da ke cewa sun tumɓuke shi daga mukaminsa, kuma dalilan da suka basuwa na yin wannan juyin mulki sun haɗa da halin da ƙasar Nijar take a ciki na taɓarɓarewar harkar tsaro da tattalin arziki. Shin kowane irin yanayi al'ummar ƙasar Nijar za su waye gari da shi bayan samun wannan sanarwar ta juyin mulki? Wannan ita ce tambayar da mutane ke yi ko ina a cikin faɗin duniya. Fatar mu dai anan shine Allah ya kawo sauƙi ya kuma tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a waɗannan ƙasashen namu baki ɗaya.